dan Allah kada ka wuce ba ni minti daya kai dan arewa ne abun munafurci ne a arewa. BBC Allah ya tsine muku albarka. Allah ya watsa ku BBC. Allah ya saukar muku da girgizar ƙasa da bala'i. Saboda kun zama makaryata. Kuma Allah ya ce qutilal kharrasuna. An tsine wa masu yanke faɗi. Don haka mu ma gashi mun tsine muku albarka. Allah ya tarwatsa ku. Saboda haka ƙarya kuka yi. Iyakacin ta kenan. Abun munafurci ne a arewa, ba gidan jarida ko wasu gidan rediyo da suka fito suke magana. Da a ce a Lagos ne ko sauro ne ya mutu da ka ga gidan jaridu sun fito suna magana, amma a sace ɗalibai ba wani gidan jarida ko wani ma'aikata da suka fito suke magana. Ashe munafurci ne abun a arewa, to mun ba da awa 20 idan ba mu ga gidajen jaridu sun fito suna magana